Baby, ga wanda ya kwace min waya tabba yana kokarin guduwa. Ke ko haba wadi sannu kai ji mai sheka. Baby ka taka mana guduwa zai baby. A'a, ki dakata mana mun kusa cin mai. Ni wallahi ban ga alama ban ga gudu daga kai abu a hawawa. Na ce ki dakata mana mun kusa cin mai a. Kot a dakata a gintse. Wato ainihin ga muna ɗauka wani sabon Kafce mai ban dariya da barkwanci da nishaɗi. Masu buƙatar shirye-shirye mu kada ku bari kanku ya mari wallah ku leƙa channel ɗinmu mai suna Real Madrid TV da KGN Studio. Ku danna mana subscribe kuma ku danna alamar ƙararrawa. Kuma bugu da ƙari in kuna buƙata muku advertise bai ma'ana talla. Ku yi mana magana a lambobin waya na tafi da gidanka ko ku aiko mana da sako ta email. Muna ƙara godiya sosai wallah mun gode.